Ayo, tobari na la tsajang. What are you running? Wai shabu da rainin hankali a kasar nan. Ashe wai mu fulani wai ba mu da wayo, mu shi ka wauta. Ara da dushe na yi maganin ku. Na daina shiga motar Allah in bai ji bismillah ba. Sai nan ya motar alba mai saurin kashe Hausawa. Kano chiko, Kano chiko, damfulani Kano zaka? Kano jani. Chiko mu tafi ta cika. To alhamdulillah. Hai yaran mota tuttudo na mana. To damfulani banda abun ka sandar ka ce ta tukare ka fa. Kawo a rike ma. Kuyi shiru duk wanda ya ƙara buɗe baki yace tak idan ba sai na fasa kansa da dalma ba na jefa shi cikin daji namun da wanda suke ciki sun cinye shi kai me a cikin jakan nan zaka buɗe baki kai mana magana ko sai na fasa kanka wallahi Allah bai dan fulani kuna tare me tsalle ya fitar ta cikin window ya shige cikin daji guduwaye inde dan fulanin daji ne zai zo hannu da kansa kyaure roja morris balli balli ina so ku shiga dajin nan ku kira dan fulani sau uku zai fito ku kuma kowa ya fito waje wake wai dan daga nan an noma Dan fulani a yankan farce ga sana'an bawa ita ma sana'a ne ai su ma sana'a ne ai duk ya ke yaje ko da ya do mutuwan lokin Alabar sarki min yadda ka umarce mu min kira dan fulani sau uku bai fito ba da alama da ya tsere ba sau uku ka kira ni ba Aradun Allah ko sau dubu za ku kira ni ba zan fito ba. Wato ainihin ku subscribe da mini subscribe sannan ku danne wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.